أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب السماوات والأرض وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين الحمد لله. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a wannan channel mai albarka. Muna ma kowa fatan alkhairi da fatan kowa ya wuni lafiya kuma cikin ƙoshin lafiya. To yan uwa, muna muku barka da shigowa wannan wata mai alfarma, mai daraja, mai albarka, ma'ana wannan wata na Ramadan. To muna ma kowa fatan alkhairi, Allah ya sada mu da alkhairi a wannan wata, Allah ya karbi ibadunmu, kuma Allah ya ƙetar da mu, kuma Allah ya ainihin sa mu cikin tubabbun bayan shi da kuma yardaddun bayan shi. To muna ma kowa fatan alkhairi, muna ma kowa barka da zuwan wannan wata mai albarka. To bayan haka yan uwa, kamar yadda aka sani cewa an ji mu shiru kwana biyu sakamakon aiki da yayi yawa a wannan watan da zai shigo. An sa akwai aikace-aikace da sauransu, wani aikin da ba a yi ba dole a samu a kammala domin watan ga wanda zai shigo, wanda ya shigo mai albarka. To saboda haka yan uwa, a yi hankuri cewa mun so mu ba da sirri na maganin ulcer sahihi wanda ake warkewa. Sakamakon aiki ya muna yawa, shi yasa yan uwa ba a ji mu ba. To amma insha Allah ta'ala yau gashi za mu bayar kamar yadda muka baya a wannan group namu na Jawahirul Asraru na WhatsApp. Yan uwa muka basu a yi amfani da shi. To saboda haka yan uwa, insha Allah ga wanda ke da lalura na ulcer wanda ta hana shi azumi, koko wanda ba ta hana shi azumin ba amma da yake kaiwa, da kuma dai wa'inda dai dukkanin dai wanda ya san yana da lalura na ulcer, to don Allah ya yi hankuri ya biɗi wannan magani ya yi amfani da shi, domin wannan maganin ba ka sha ka ji shiru ba ne, ba wai magani ne wanda yana maganin ulcer ba, a'a idan aka sha zai yi magani. Insha Allah kamar yadda yan uwa suka sani. Kuma in yau ma kana tunanin ya yi ko ba zai yi ba, ko maganin dai ka dai samu ka ɗauka ka yi amfani da shi, ranar da ka sha shi za ka ji lallai ka sha maganin ulcer. Wannan maganin ulcer ba na ce ba kafin ka samu makamancin shi gaskiya akwai wuya, domin ko maganin asibiti bai kai shi ba. Saboda haka insha Allah ta'ala za mu faɗi wannan magani kuma yan uwa su yi amfani da shi. Kuma muna roƙo ga yan uwa, kafin a yi amfani da wannan magani a taimaka a yi lakin a wannan bidiyo domin ya yaɗu a duniyar YouTube, yan uwa almajirai su gani, da kuma yan uwa musulmai, domin a samu sauƙin yin azumi. Sannan dan Allah dan uwa, idan dai ka kalli wannan bidiyo ko da baka tare da ulcer, ka taimaka ka yi sharing ko da mutum guda ne. Albarkacin wannan wata kai ma za ka samu lada ga dukkanin wanda ya amfani da shi. Saboda haka yan uwa, wallahi wannan magani idan aka sha, a ranar da aka sha za a tabbata an sha maganin ulcer. Saboda haka yan uwa, dan Allah kada a gajiya, a taimaka a danna lakin, a taimaka a yi sharing, domin shine zai taimaka yan uwa su gani su amfana. Kai kuma da kake da group WhatsApp, Facebook, dan Allah ka taimaka ka yi sharing domin yan uwa almajirai da yan uwa musulmai su amfana. Saboda haka yan uwa, bayan haka kafin mu shiga cikin bayanin wannan magani, idan yau ne farkon zuwan ka wannan channel mai albarka, ka danna mana alamar subscribe. Dan Allah yan uwa a taimaka a danna lakin a wannan bidiyo domin ya yaɗu a duniyar YouTube, yan uwa musulmai su gani su amfana. Domin wannan maganin ulcer, yan uwa sun sani cewa ulcer tana cutar da mutum, tana hana shi azumi, wani ma baya iya azumin, dole ya yi hankuri. To a taimaka a tura ma yan uwa, a taimaka a yi lakin domin ya yaɗu kowa ya gani. Saboda haka yan uwa, insha Allah ta'ala ba komi ne za a biɗa ba. Wannan ciyawa wadda ake kira sakayau, ita za a nema, wadda ake kira sakayau. Ka je wajen masu sai da maganin gargajiya, ba masu sai da magani ba, masu sai da kayan itatuwa a kasuwa, ka ce su baka sakayau. Za a gan shi gari ne mai ruwan ganye, mai kama da garin marke, ko in ce garin kuka. Kana ɗiba ka sa a bakinka,
za ka ji bakinka ya canza. Ga wanda ma baya iya cin abinci, ulcer ta hana shi cin abinci, to yana sa shi ga baki ya dan haɗe kaɗan, to wallahi idan ya fara cin abinci ranar nan sai ya yi mamaki. To saboda haka yan uwa, dan Allah a danna like a wannan bidiyo domin ya yaɗu kowa ya gani. Za a samu sakayau, ko ka sha shi da kunu, mai ƙarfi yana iya sha da madara, wanda bai da ƙarfi yana iya sha ga kunu, wani ma kai kana iya sha ko da a koko ne ko da a ruwan zafi ne, ka sha shi sau biyu. Idan ka zo ka sha ruwa, ka ɗiba ka zuba a kunu ko a ruwan zafi ko a madara ka sha. Ƙarfe 4 kafin a yi sahur ka tashi ka sha. Idan ka sha ka ɗan bashi minti 30 sai ka yi sahur ɗinka, to wallahi za ka yi azumin cikin kwanciyar hankali. Yan wanda ba su samu sakayau ba za su iya neman aspef. Wannan ga hoton shi na aspef na asibiti ne, wannan shi ma zai taimaka, to amma bai kai sakayau aiki ba. Zai taimaka musu su yi azumi cikin kwanciyar hankali, su ma su sha sau biyu a rana. Gashi nan mun sa hoton shi. Wanda bai samu aspef ba yana ɗan ƙarfi zai iya samun wannan ulcer. Gashi nan mun sa hoton shi, shi kuma ya fi aspef ƙarfi. To amma idan ba a samu sakayau ba, shi sakayau zai warkar da ulcer gaba ɗaya. Idan ba a samu ba, a samu aspef, a samu ulcer, ga hoton shi nan. Idan aka je wajen masu chemist, duk da yake ba a cika samun shi a kowane chemist ba, to a je a babban chemist wanda suke ba da sari. Ko da ba a samu sakayau ɗin kusa ba, ɗan uwa ka ba da saƙo, kowane gari ne a samu maka sakayau. Idan ba ka samu sakayau ba, a kowane gari ne ka ba da saƙo a samu maka ulcer. Idan ba a samu ulcer ba, ka ba da saƙo ko a garin ku dai ulcer bai aspef bai da wahalan samu, za a iya samun shi a kowane ma chemist, to za a iya saye a yi amfani da shi. Wannan magunguna na ulcer da muka faɗo muku, na ɗaya ulcer yana maganin ulcer sosai, to amma 'yan asibiti ba sun cika ba da shi ba ne, domin su ba buƙatan su a warke ba, buƙatan su dai kawai a kawo musu su ba da magani a ɗan ulcer ta kwanta, zuwa wani lokaci ta dawo su ƙara an san kuɗi. To idan kana da ƙarfi ka sayi ma ulcer ɗin guda 3 ka kama sha, to wallahi za ka ji daɗi, don ulcer za ta kwanta gaba ɗaya. Idan kuma aka samu sakayau aka yi amfani da shi, ɗan uwa na tabbatar maka da cewa ko da asibiti kake kwance, in dai ulcer ne, a sha sakayau na kwana 3, wallahi za a warke. Idan aka ci gaba da sha, to za a warke gaba ɗaya. Dan wanda bai samu wannan sakayau din ba, to ya samu aspef ko ulcer a asibiti, a chemist ya je ya saya. Saboda haka yan uwa, Allah ya ba mu lafiya, kuma Allah ya yi muna wahala, Allah ya ba mu ikon yin wannan azumi cikin sauƙi, kuma Allah ya yi muna wahala, Allah ya karbi ibadunmu. Muna ma 'yan uwa barka da wannan wata mai albarka, kuma barka da shan ruwa. Allah ya sada mu da alkhairi. Kuma 'yan uwa ya ainihin a samu abin shan ruwa, a sha, a ci, a ƙoshi. Allah ya ba mu abinci a ƙoshin, insha Allah ta'ala. To saboda haka yan uwa, insha Allah a wannan wata mai albarka za mu kama zaƙulo muku manyan fa'idodi wa'inda ake samun lada gari su, da kuma wa'inda ake samun jalabi, domin kada a yi kwanan banza a tsaya a yi abin da za a amfana. Yan uwa dai sai an ji mu. Saboda haka yan uwa, nan za mu dakata, nan muka zo ƙarshen wannan bayanin magani mai albarka. Yan uwa ka taimaka saboda Allah, saboda wannan wata mai albarka, ka danna lakin a wannan bidiyo idan ka kalla, domin ko ba ka yi sharing ba, ka yi lakin, to zai taimaka a duniyar YouTube kowa ya gani. Saboda haka yan uwa masu group, a taimaka saboda Allah, saboda albarkacin wannan wata mai albarka, kamar yadda muka fito da wannan magani, dan Allah yan uwa a taimaka a yi sharing, ko da mutum guda ka tura ma, zai amfanar da yan uwa. Saboda haka nan za mu dakata. Kada a manta da danna subscribing, lakin, sharing zuwa ga yan uwa da masu su albarka. To anan za mu dakata, sai kuma Allah ya ƙara haɗa mu a wannan channel mai albarka.